ce tun ɗazun mun kira ka ta zo abin ya matsalan ka da mata ke musamman haka ce an sa maka biki yadda kai da mata wallahi sai sun ƙure ka. A wale ya yi giwon nan wale ki sana. Jin tuna an ce ga yi sallama ki fito kin gagara fitowa. Na maganar shirye-shiryen lau. Kaga za mu yi ƙauyawa. Study, brother shower, maulud, father day, mother day. Gaba ɗaya su dami a cikin wannan bikin. Wannan ba na bane. Kai da kake ce wannan ba wani abu bane maganan kuɗi ne nawa za a yi kuma wannan abun al'ada ne ko kuma ibada ne sai ka tambaye ta Dakata aka zo kai ba ka sa abin da abu na farin ciki. al'ada ba na yin sa ba na yin abin da zama al'ada addini nake yi Abin kamar nawa za a kashi. Bai wuce 100 ba. Ina ji. to me zan ji abu na maganan kuɗi kaji an ce ma 100 yanzu San wannan ba damuwa bane. Hakkinmu ne ka gane? to yayi Hakkin mu za mu yi. to za ku yi shi ba damuwa Kina ji? Ki tafi insha Allah muka ga magana zan kira ki. To ba damuwa. gaskiya a da maganan kuɗi da kuke yi ba na ce da mu da riba Kan bala ki ku ta shafa da ba da rike dubu biyar. Kai. Ha ba. Dubu dari. lawo ne gida jiya na je ta wajen shahuda Yar waje na kenan. so game da maganan wannan bikin take gaya mu wasu abubuwa wanda suka zama sabanin hankali menene kauyawa dai Fulani ke ga sunan dai. da fulani dai fada dai ma. Subhanallah. har da kamu dai da shawa ko menene Subhanallah. To wai shawa ne ni ban ma san menene shawa. Subhanallah, amma yana da kyau da a ɗanyi shi. yana da kyau ko Yana da kyau. kyau ba kace ba To lokaci ne, zamani ne ya zo da shi. Baba kai da ya kamata ka dakatar da wannan abun kuma kai kake ba da support ayi. Da suna na fa a ciki a matsayina na mahaifinta. Da sunan mahaifiyarta. To ai dole zan bada goyon baya. Duk da na san bidiya ne, amma a yi ta. amma babu wannan zamanin ya zo da kashe wayanka Magana har ya kai ga haka. ai abinda muke yi muna yin addini ba al'ada ba Akwai abubuwan da al'ada yake zuwa da shi yake mu ba da. ma yin shi mu ba ma yin shi Idan da babu hali malam Adamu tashi mu je mu ba ma yin wannan abu Ku dawo mana. ba ma yin sai an ji mu ku dawo mana ku zo. Ba ga yamu wani fada dai. ai mu ba ruwan mu har da sa bakin ka ciki har da fada ne Ba za ya auren ba. Takalmin ma ba nan sa gidan kana nan da ba. ya har da kai ana Abu har ya kai ga haka. A ai gaba na. ka kai shi auren yarka da kanka subhanallahi wannan abun ya zama bid'a haramun Kaga yaran zamani ko?